labaran duniya. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku. Sunana Muhammad Aliyu Dangalan, wanda zan karanto labaran a wannan zango. To masu sauraro, kada ku manta kuna tare da tashar Dabo FM mai yaɗa shirye-shiryenta a kan yanar gizo-gizo. Za ku iya samun mu a shafinanmu na sada zumunta Twitter, Facebook da kuma Instagram, ko kuma a shafinmu na yanar gizo-gizo a www.dabofm.com. Hukumar Alhazai ta Najeriya ta bayyana cewa 'yan Najeriya 65,000 ne za su yi aikin Hajji a bana. Mun ji cewa gwamnatin jihar Kaduna ta ce za ta ɗaukaka ƙara a kan hukuncin da wata kotu ta yanke wa Zakzaky. Mun jiyo cewa manyan 'yan kasuwan nan na Arewa, wato Alhaji Aliko Dangote da kuma Abdulsamad Buwa, za su ɗauki matasa aiki a kamfanonin nasu guda biyu. To masu sauraro, kafin mu karanto labaran, bar mu karɓi waɗannan saƙonni. Dabo FM, Dabo FM, Dabo FM, Dabo FM, FM. This hit. Hukumar Alhazai ta Najeriya, wato akan, ta ba da sanarwa cewa tuni dai 'yan Najeriya 65,000 suka hallara a ƙasar Saudiya. Jami'in hukumar Dr. Aliyu Tanko ne ya sanar da manema labarai a birnin na ƙasar Saudiya. Ta kuma ƙara da cewa dukkanin alhazai waɗanda suka fito daga Najeriya sun hallara a ƙasar Saudiya, kuma tuni suka fara yin wasu al'amura na shirin tunkarar aikin hajji. Hukumar ta yaba matuƙa bisa tsari da hukumomin ƙasar Saudiya suka yi domin kaucewa faruwar haɗura da matsawa alhazai, musamman shirin ranar Arfa da wajen yin jifan shedan. Hukumar ta bayyana cewa ta tanadar wa alhazan Najeriya wuri na musamman wanda za a yi jifan shedan a ranar Arfa. Shugaban ya ce, mun yaba da tsarin nasu sosai, wannan abin girmamawa ne sosai, kuma hakan ya nuna cewa akwai kyakkyawar alaƙa da mutunci da ke tsakanin Najeriya da ƙasar ta Saudi Arabia. Kamfanin dillancin Labaran Najeriya ya rawaito cewa hukumar ta ce ta tanadi ma'aikatan lafiya guda 350 domin kula da lafiyar mahajjatan. Gwamnatin jihar Kaduna a ƙarƙashin gwamna Malam EL-Rufai'i ta ce za ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin da wata babbar kotu yi akan barin alhazai da tafi neman magani a ƙasar Indiya. Darakta mai kula da fannonin shari'a na jihar, Mr. Bayero, ya sanar da haka ne a ranar Talata. Don ba a manta ba dai, a ranar watan Agusta, wata babbar kotu a jihar ta Kaduna ta baiwa shugaban haramtacciyar kungiyar IMN izinin fita kasar Indiya neman magani, kamar yadda suka bukata ta hannun lauyansu Mr. Femi Falana.
Mr. Bayero ya bayyana cewa a ranar Laraba gwamnatin jihar za ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin tare da ƙalubalantar waɗansu daga cikin sharuɗan da kotun ta gindaya wa Sheikh Zakzaky yayin tafiyar tashi zuwa ƙasar ta India. Daga cikin manyan kamfanonin siminti a Najeriya, kamfanin Dangote da Buwa Group suna neman sabbin ma'aikata a wannan zangon. Kamfanin Buwa da Abdulsamad Rabi yake jagoranta ya yi shelan neman aikin ne a shafinsa na Facebook a daren ranar Talata 7 ga watan Agustan 2019. Kamfanin ya bayyana cewa duk mai buƙatar yin aiki da su zai garzaya shafinsu na yanar gizo-gizo domin ya cike takardun wanda idan an zaɓe shi za a kira shi a waya ko kuma ta hanyar imel. Su ma'ana su ɓangaren kamfanin Dangote sun ba da wannan sanarwar ne inda suka buƙaci su ma a garzaya shafin nasu na yanar gizo-gizo. Kuma sauraro kadda ku manta kuna tare da tashar Dabo FM ya da shirye-shiryenta a yanar gizo-gizo. Za ku iya samun mu a shafinanmu na sada zumunta Twitter, Facebook da kuma Instagram. Sunana Muhammad Aliyu Dangalan wanda na shirya kuma na gabatar da wannan shiri nake cewa a huta lafiya. Dabo FM